shagon shayi. Ina buƙatar mutum yau. Kuma ni in naje mai shagon ya sani. Ka gane? Amma kai na san za ka iya duk hikiman da za ka yi ka ɗauko mana biredi. Na san za ka iya ka gani. Za ka iya. Ka kata bai ɗan hali ne. Na taba. Amma kai gari na san za ka iya. Biye na ma. Ai wasu na ci. Ai ka biye ɗan hali. Biredi nake koya da yi. Wai da biredi ɗima. Ka gani. Allah to kawo wayan rike ma. Kawo wayan. Da wayan za ka je? Da wayan za ka je? Ka gani. Ba ka yi da ni ba kan waya? Aka ci wayan nan. Cikin na jira ka. Ki za ka yi soyayya rayuwa. Ya, salamu alaikum. Alaikum salam. Labari. Ina son madara ne. Alhamdulillah. Daga kin madara wannan ba da wata kala ce wannan kawai. A gaskiya ba wata kala ce wannan. Wacce me kala? Wace? Waccan. Wacce a indomi ne. Wannan ga wata nan kala can. Tanan gefen. Wancan ne suke ne ai. Aba. Allah ba. Bayan ba ka wurin ga wannan ba sai takalon. Wace? Tanan gefen. Ba wata abu ai a gurin nan ai. Malam, wake up. Mata. Anya. Wake up gada. Hannunka. Ba halin cewa kuma da ta nan ba. Ta tsina garbati. Ta ce garbati gaba. Ta yi garbati. Malam yare. Ya. Ka wake ka ne. Rike mun. Rike ma kuma zan kira ka ba. An sa ta rike mun.